wallahi muri wanga abin kula da kashe mana fa ka to yanzu ka rata kanka ga dan karamin ice ka hado ka kare baka mutu ba kuma ka sha mana wani aiki ka ja abin kai a cikin gari ba ka ji dadin gidan wa to me ne ne yasa ka shirya ta kanka wallahi ne ba ne da ni wallahi ba kai da kamar ni ko mi ake masa cewa wallahi ba kai ba abokin Allah shaka raganta wai ya zai a ce yanzu buhun masa rubuta lakin buhun rubuta lakin wallahi yayi ni ne sa kawai zan kashe kenan ni kawai ne kashe kanka habaro Allah ka ci ya zaru abin da kai baka shawara yanzu da ka shawarce ni tun da gidar duk abin da tsakanin da kun da kun ka taya tuwa wurin rata ka to ka zuwa rata kanka baka shi neman shawara ba inda ka neman shawara tun da can gida sai in sa yuka yanke ka kai kenan ka huta ba sai ka taya kanka to kai mallata dama haka zaman ku yake da malam muri a zaman mu ya ma wuce haka da muri dan gara in kashe shi kashe kai ne ni bakin ciki ma ni je mutum iska ya mutu wurin gaba ya mutu da mallata na san ba da haka ba magana kaunata ba ni akwai wanda ka son ka iri na ni da to iska za ka kashe kanka kuma ni taimaka ma ni ci ka to in yanke ka ka huta da ciwon ga zahi dan ku haka yanzu ko yanzu ban barka haka nan ba sai na hukunci na rashin shawara ta baka da baka yi baka to wurin kai wurin za ta yi kanka dole sai na kari ma waya ko in barshe ka a dakanta malalata don Allah wallahi duk wanda ya mai tsaye sai na barshe sai na kalle shi sai na kalle waya ko in barshe don Allah kai ya hakuri wala ka tabu tunai shashashan banza shashashe lokaci kanka yan kai talauci yawa a haka kai hakuri